الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد أيوم أسجرما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم أكبر مكسابة باين الدعاء لرؤون الله تبارك وتعالى إسامة شكارك يود إيماني za mu tashi daidai inda muka kwana ajiya wanda har yanzu muna cikin suratul furqan za mu tashi akan aya ta 15 inda Allah madaukakin sarki yake cewa kul azalika khairun am jannatul khuldi kul azalika khairun am jannatul khuldi allati u'ida al muttaqun na'am kanat lahum to Allah tabaaraka wa ta'ala mai girma daukaka yana cewa kul ka ga ya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalika khairun am jannatul khuldi allati wa'ida al muttaqun wannan azaba da muka bayyana da ita ce makoman kafirai wanda suka karyata wato ranar alkiyama wanda Allah ta'ala ya tanadar musu wutan jahannama wadda idan ita wutar ta gansu daga nesa za su danga jin kuginta da ihu da kururuwanta saboda fushi da ta yi da wa'anda suka ƙaryata Allah tabaraka wa ta'ala da kuma ƙaryata ranar alkiyama to idan aka zurma su a ciki aka nutsar da su a ciki waje mai kunci waje matsatse za su dinga yin addu'a suna cewa dama dai sun halaka dama dai halaka ta riske su sai Allah ta'ala ya ce a gaya musu ai ba ma halaka ɗaya ba su ma yi addu'an halaka bisa halaka wannan waje ba wajen fita bane har abada ba kuma mutuwa to shi sa Allah ta'ala yake cewa qul ya muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ga musu azalika khairun am jannatul khuldi allati wa'ida al muttaqun wancan azaba da yanzu muka yi bayani ne an wutan jahannama ita ce tafi ko kuwa aljanna wanda Allah ya tanadar ma bayin sa na kwarai wanda aljanna nan ana dawoma ne idan an shiga jannatul khuldi a gida wanda yake idan an shiga dawoma ake a ciki wanda Allah ta'ala ya riga yi alkawari ga wato ainin masu takawa wannan aljannan ita tafi ko kuwa tun jahannama wanda za su kasance a cikinta wanda muka yi bayani kaɗan daga cikin irin azaban da ke cikinta wanne ne ya fi to irin wannan idan an yi tambaya tambaya ne ba sai mutum ya bada amsa ba da ni da kai da masu kafiran a lokacin sun san aljanna ita ce tafi to kamar mu da muke raye wa'azi akan mu shine idan ku aljanna ita ce tafi to mutum yayi aikin da zai kai mutum ga aljanna domin kowa ka tambaya wannan tambayan ya san jawabin da ya kamata ya bayar cewa aljanna ita ce tafi to ba jawabin ake bukata ba mutum yayi kokari yayi aikin da za ta kai shi aljanna domin kar ya fada wancan mummunan gida wancan gida na azaba sai Allah ta'ala ce kanat lahum jaza'an wa masira ta kasance izuwa gare su sakamako jaza sakamakon aikin da suka yi wa masira da kuma makoma makoma wace abin da ya haifar da wannan makoman aikin su idan kafirai ne sakamakon da aka musu na irin barna da suka yi to shi wannan gidan shi ne cancantan su na kuma dawwama duk da ana magana ne akan abin da yake mafi kusa muttaqun su ma sakamako ne bisa aikin da suka yi duk da shi wanda ya shiga aljanna ba aikin sa ne zai kai shi ba amma shi ne sanadin shigansa aljanna kowa zai samu sakamako zai kuma samu makoma muttaquna za su samu sakamako
da makoma na aljanna su kuma ashkiya wa'anda suka ki bin Allah su ma za su samu sakamako da makoma su ko a sakamakon su mutan jahannama ita ce makoman su Allah ya tsare mu. Certainly no one needs to be told the answer. Everyone knows the answer that paradise in which one is very very much comfortable, heaven, the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala and all that he needs is far better than the condition they were exposed to of hellfire while they are chained testing the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala. So for them, they have been testing what they have earned of sins. However, those who are still alive are those who have a better answer. The answer to those of us who are still alive is nothing but, O Allah, it is the paradise of eternity that is far better. Then if it is what is far better, then you should work towards attainment of paradise. And you should work towards averting the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala against yourself in the hellfire while you are chained. كَانَ لَهُمْ جَزَاءً وَمَصِيرًا. This reward of Jannat al-Khuld has been made to them by Allah subhanahu wa ta'ala, jaza, a form of reward, and masira, a destination. So which one is better? For one's recompense to be hellfire, for one's destination to be hellfire, or for one's destination to be mighty reward from Allah subhanahu wa ta'ala and paradise as his own, as one's destination? This no one needs answer, rather the answer without any disagreement is that it is paradise that is far better as one's reward and as one's destination. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا. To yan aljanna da Allah ta'ala ce sakamako ne, kuma wannan wajen ita ce makoman su har abada za su zauna a ciki. Sai Allah ta'ala ya kara da cewa lahum fiha, yana nan an tanadan musu a cikin ta, damirin zai koma kan aljanna, an tanadan mu bayin Allah a cikin aljanna, ma ya sha'una, dukkan abin da suke so yana nan a cikin aljanna. Shi yasa bayyuwa a lokaci guda mutum ya zauna yana bayanin aljanna, bayyuwa ma ya sha'una, duk abin da ya zo ma a hankalinka cewa kana bukatun sa, to ya tabbata, saboda duk abin da ke ciki Allah ta'ala ya sanya ya zamanto zuciyanka na manne da abin da suke cin aljanna. Ba sai kai magana ba, duk mulkinka a duniya sai ka ce ga abin da kake so za a gane, a kawo maka shi, ko a kawo maka shi yadda kake so, ko a kawo maka shi yadda baka so. Amma aljanna tun ba kai magana ba, zuciyanka tana manne, akwai na'urar take manne da dukkan alan da aka tara maka. Da zaran kana son wani abu mai sanyi ya sani ya zo gabanka, in mai zafi ya sani ya zo gabanka, kujerar da kake zaune idan kana nufin ka dan karkata kadan, ita za ka karkata kanta domin ta san kana bukatar a karkata ta. Ba kai ne za ka dinga a jos ba, ko a mota kai a jos kai baya ko kai gaba, ita karan kanta za ta dinga motsa kanta. Shi sa malamai suka ce duk gaban da ka zo na aljanna Allah ta'ala ce ma ya sha'una ko ma ta sha'una, to abinda duk ka riga ka hararo to an baka shi. To shi sa bayyuwa ga musulmi a ce ana karanta mashi irin waɗannan ayoyin, amma kuma ya zaɓi duniya akan lahira. Duk wani abin da kake so a duniya wanda ke iya kawar maka da lahiran ka, kai jifa da shi, ba asara kai ba. Saboda in baka muƙam, wato idan baka muƙarana kana hadawa kana kutantawa, sai shedan ya bar daka. Amma da zaran ka auna sai ga to ma me aka baka a duniyan da ba zai kare ba, menene shi? Mulki ne aka baka ba zai kare ba, ko mata ne aka baka na aure ba za su kare ba, ko kuma ayyanka ne ba za su mutu balle kai, ko kuma a gidajen da kake ciki ne naka ba za ka bar su ba, wanne ne daga ciki? Babu ko daya. Duk abin da ka sani ko ka bar shi ko ya barka, ko ku bar junanku. Amma na can duk abin da kake so
ba kuma zai yanke ba. Allah ta'ala ya ce ga yan aljanna duk abinda suke so an ba su, lahum fiha ma yasha'una, to da a ce za a baka abinda kake so kuma abun ya yanke, shi ma gajiyawa ne, khalidina ne, ba zai yanke ba har abadan wannan abinda kake so za a yi ta baka shi. Amma na duniya mai yankewa ne, ko baka san Qur'ani ba kai ka san duk abin da aka mana ni'ima zai yanke indai a duniya ne. Allah ta'ala ce kana ala rabbika wa'adan mas'ula, lalle wa'adi ne akan ubangijinka na bisa abin da aka tambaye shi ya bayar. Wasu ka ce a'a, wannan abin da ake nufi da mas'ula shi Allah tabaraka wa ta'ala kan wani alkawari da yayi shi abin a tambaya ne ya kuma bayar, daman baya canza alkawarinsa. Duk abin da ka sani shi yasa ake so tun a duniya idan kana addu'a ka dinga roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya baka aljanna, aljannan ma ka roƙi mafi girma. Wannan shike daidai da ma'anan cewa wannan abin da aka basu alkawarin Allah ne, daman sun roƙa kuma ya ce ya basu, Allah ba zai canza alkawarinsa. Dama a duniya kai addu'a Allah ka samu cikin firdausi, Allah to Allah ta'ala yayi wannan alkawarin ya ansa, to ba zai canza ba ya baka. Shi yasa ya kamata mutum kullun ya dinga auna dadin duniya da ta lahira, da shedan ya kawo maka wani haske na wani abu na duniya wanda zaka mallaka ka ji dadi, to marmaza ka dauko kiyasi ka hada da na lahira, sai ka ga wannan abun bai da wani amfani ko mun girman abun. Idan mulki ne bai da amfani domin zai kare, idan ayaya ne sai in suka abun alkhairi su ma suna aljanna kana aljanna, idan gidaje ne zaka bar su, in motoci ne zaman kama bar su din, in abinci ne tun kana nan ma likita ya hana ka cin su, kai ta cin ganye kamar abin nan kamar dabba na daji, ka ci wannan kamar wannan ka ci wannan, wani sai ka so mace kana jin dadi sai ka tuna likita sai ka bari dolan ka shuga ma a ce ka daina sha, nama ka daina cin nama, jan nama ka daina cin jan nama, ba zan wani irin farar nama za ka dinga ci ba, to haka za ka yi ta hayaniya har lokaci ya taho. Amma can da jan da farin da baki kowane iri kake so da ka tambaya sai a kawo, ba zai cutar da kai ba, ba za ka je bayi ba gidan da babu, duk gidan 'yan aljanna babu bayi a ciki, ba wajen zagawa a ciki. Duk wani babban gida da ka sani a duniya komin girman gidan za ka samu akwai wajen zagawa, ina mai gida sai a ce ai ya zaga, in baka samu wanda ya faɗi ƙararra abin da ya je yi ba. Amma can ba inda za ka zaga, domin komai ka ci mai haske ne, komai ka sha da haskensa, to yaushe za ka ga wancan kana jin labari a Qur'ani ana baka shi ka zaɓi wannan, idan ba sharrin shedan ba. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin wadanda su aljanna, aljannal firdaus. For them, that is the inhabitants of paradise, for them inside paradise is mayasha'un, all that they wish, khalidina perpetually, whatever you think of, whatever you need, either to eat or to drink or whatever condition you want to be, of either sitting or standing or whatever form of enjoyment is there prepared for you as an occupant of paradise the way you like it. And this is for eternity. There will be no day it will cease. There will be no day when the supply will cease. There will be no day when the test will cease. It remains as natural as it is prepared by Allah the Most High. However, in the hellfire, if you take comparison, that whatever you don't like, it is what you get inside the hellfire. And it continues to increase on a daily basis. And if you take this comparison between the enjoyment of this world and that of the hereafter in paradise, you find out that whatever form of enjoyment you are experiencing or you are testing is just on a temporary basis. It either ends and leave you, or it, you either end and leave it. You die and leave it behind to be enjoyed by others. And whatever form of enjoyment, as far as the enjoyment of this world is concerned, it comes along with harm.
Is it the food that is not harmful? The food itself contains, if it is fatty food, it contains fat, it is harmful to the body. The content, if the content increase or is much, it will be harmful to the body. If the content is low, it is also harmful. Is it the meat? If you reach a particular age, or even if you do not reach that age, if you have a particular ailment, there are some types of meat that you will be banned, not even prohibited or advised, you will be banned in as much as you continue to live. And if you want to die, okay, you can go ahead and eat. What form of enjoyment is this? It is an enjoyment that comes along with a hardship, with sickness, with ailments. However, that of the paradise is an enjoyment of eternity, and it is as you like it, and the more you take, the more you get more enjoyment, and also you feel more happy. Kana ala rabbika wa'adan mas'ula. This promise made by Allah subhanahu wa ta'ala is unlike our promises. You promise today, you failed. You promise another person, you fail. After all, you say, I'm failingly, I will do it. But unfailingly is with Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ala rabbika wa'adan mas'ula. This is a promise that is binding on Allah subhanahu wa ta'ala. Allah made it compulsory upon himself, because la yukhliful mi'ad, Allah does not fail promise. Allah the Most High made it a promise that must be fulfilled by him, the Most High. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضَلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّ السَّبِيلِ To one and see Anjay Lahira, look at Allah Ta'ala, it had a kuwa. Ana gabang Allah Tabarak wa Ta'ala, Allah dhe tambaya. Dhe tambayi wa idaska bauta wa waniba Allah ba. Wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah. Aranda za a tada wa'anda suka bauta ma wasu ba Allah ba, za kuma tada abinda suka bauta din ba Allah ba. Kaga an tada bangarori guda biyu, bangaren wanda suka bauta ma wani Allah da kuma su abubuwan da aka bauta wa din, za a jera su sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi tambaya. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce, a antum adlantum ibadi haula, wa'annan abubuwan da aka bautawa daga jinnu da insu da mala'ika da ma wasu annabawa, sai Allah ta'ala ya tambayi wa'anda aka bautawa din da ma gumaka da aka bautawa, sai Allah ta'ala ya tambaye su, ba wa'anda suka yi bautan ba, wa'anda aka bautawa din za a tambaye su. Sai Allah ta'ala ya ce, a antum adlaltum ibadi haula, ku ne kuka bar wa'annan bayin nawa a duniya, kuka hana su bauta na, suka bauta muku, kamar irin su Isa alayhi salatu wassalam, ku ne kuka sa su suka bauta muku suka bar ni, ku kamar su wa'azi. Am hum dallu sabil, ko kuma a su ne da kansu suka bar da kawunan su. Kaga dan biyu ya faru, ko dai abinda aka bautawa su suka jawo wa'ancan su su bauta musu, ko kuma da suka yi bautan su ne da cikin wato ainihin son ransu suka bauta ma wa'ancan. Aya ta gaba za ta bada ansa abinda za su yi na bayani, amma fahimtar tambayar ita ce, gobe za a tada wa'anda suka bauta ma waɗansu ba Allah ba, za a kuma tada abinda aka bauta ba Allah ba, kuma Allah zai tambayi wa'anda aka bauta wa ɗin, shin ku kuka sa suka bauta muku, ko ku a'a su suka ɓadda kawunansu. Na'am. On the day of Qiyama, Allah the Most High will settle all disputes. On the day Yahshuruhum, when Allah will resurrect them, meaning the unbelievers, those who worship either deities apart from Allah or besides Allah or along with Allah the Most High. One side. Then the other side, وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ, and all the objects that they worshipped beside Allah subhanahu wa ta'ala. Be them human being,
be them objects, be them living or non-living things. Isa alayhi salatu wasalam inclusive, all other objects like stone, pieces of branches of trees, the sun, the moon, and all other objects that have been worshipped apart from Allah, then another party, another category. Then Allah the Most High will ask those objects that have been worshipped, أنتم أضللتم عبادي هؤلاء. Were you the ones who misled those my servants? Allah will ask them. The tree will talk, stone will talk, and will give answer to Allah subhanahu wa ta'ala. Am hum dallu sabil, or it is themselves that got misled by themselves. You did not play any role in misleading them, rather they were the people who misled themselves. Who is the culprit? قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا سوكا سيئي غسكيا اي دومن غاس بدي غسكيا دومن رانن غسكيا با كاليا su da aka tambaye su cewa su ne suka sa wa'ancan suka bauta mu za su ce a kalu sai su ce subhanaka tsarki ya tabbata gare ka ka tsarkaka ya Allah bai kamata wani cikin halittun ka su hada ka da wani kaga su anan matukun sun tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala mai girma daukaka sai kuma su ce bayan sun tsarkake Allah su ce ma kana yambagi lana ai ma bai dacewa gare mu ba mu da haƙi bom isa ba mu fada ka ba za mu taba fadin haka ba mayin bagi lana bai kamata ko kadan a gare mu a irin matsayinka an natakhidha min dunika min awliya mu karan kan mu murke wani abun bauta murke abun jibanta mu karan kan mu barka bayyuwa bare ha a ce mu ce mu wadansu su zo bauta mana mu karan kanmu ba mu iya barin ka mu rike wani bare ha ma a ce mu kira waɗansu su ce wai mu ne abun bauta mu karan kanmu ba barin ka mu muna bauta maka to ya za a yi a ce kuma mu ce waɗansu su bauta mana ai bai yiwa shi yasa Isa dan Maryam bayan ka ji jumla irin ta gaba daya wanda kowannen su zai faɗa haka shi za a kebance shi a matsayin sa na annabi a ce anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah kai kace masu su rike ka kai da mahaifiyarka abun bauta ba Allah ba sai ce subhanak wane ne ai tsarki ya tafi ta gare ka bayyuwa an faɗa abin da ba inda haƙƙi in faɗe shi ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullah rabbi zuwa ƙarshen ayoyi zai bayani cikakke na cewa ba ruwansa shi cewa yayi suka daita Allah to ba ma shi ba da mala'iku da aka bautawa da jinni da bokaye da gumaka da itatuwa duk abin da aka sara aka mai da shi abin bauta zai magana zai ce domin ranan gaskiya ne rana wadda ba a ƙarya a cikin to shi sa karka yadda ko da wasa ka riki wani abin bauta ba Allah ba kuma kar ka yadda ka dauki haƙƙin Allah ka ba ma wani dan adam duk girman sa domin a wannan zamani na wayewa da wuya kaga wanda yaje dauki gunki a gidansa yana bauta masa amma abin da yake galibi barin zuciya ta zamanto ita ce abin bautan mutum saboda ga abin da Allah ta'ala ya faɗi kuma ga abin da zuciya take so sai ka binata afara'aita man ittakhadha ilahu hawa shi baga wanda suka dauki zukatan su sune abun bautan su ba idan zuciyanka yace kaje wajen boka kana neman kansula sai kaje idan ta raya maka kaje wajen boka kana neman kudi kaje idan ta raya maka wani ka ci bashin kudin sa a rufe mashi baki kare kara magana sai kaje kaga duk zuciya ne wannan sai ta kai mutun ga halaka sai ta baro mutun Allah tabaraka wa ta'ala yace za su ce a ba mu ka faɗi ba
mu ma ba barki wani abin jibanta ba in ba kai ba walakin abinda muke abinda ya faru shine za su ga ma Allah walakin matta'atuhum Allah kai ka ji da su dadi a duniya at-tamattu shine jin dadi shi yasa ake da hajin jin dadi tamattu matta'atuhum Allah kai ka ji da su dadi Allah kai ka ba su lafiya Allah kai ka ba su wato ainihin kwakwalwa Allah kai ka ba su wato ainihin gida dan matsawa dattijo ya zauna halin musala Allah kai ka ba su dukiya Allah kai ka ba su mata da yaya da mulki wannan mulkin da ka ba su da wannan dukiyar da ka ba su da wannan lafiyar da ka ba su shi yasa suka manta da kai ka gani ashe cikin abin da ke halaka mutum wato jin dadin duniya yana cikin sanadiyan halaka ko Allah ya maka wani falala akan sauran yan uwanka yanzu to kai ne kadai yake da kudi a zuriyarku ko kai ne kadai yake da mulki ko kai ne kadai dan boko boko aqida to haka kai ka mallaki abubuwan da su ba su mallaka ba wannan matsayin maimakon ya saka ƙara gode ma Allah sai wannan matsayin ya saka butulci ma Allah wani kuma ilimi Allah ya bashi ko ilimin addini shi ma na halaka mutum kai malami ne na addini amma shi ma yana neman a bude bar kofa yana neman a kwasa mai takalmi yana neman shi ma yan security dinsa su dinga dan bin shi yana neman dai duka abin da dai ake nema na duniya shi ma nema yake to shi mata wannan dadin da kake gani idan mutum bai mai kuskure ma bai mai gyara ba sai kai mutum ga halaka matta'atuhu Allah ka ji da su dadi wa aba'uhum da iyayensu hatta nasu zikira ha suka manta da ambato cikin abin da ke mantar da mutum ambato jin dadi mai mukun a same ka cikin zikirin Allah da istighfari da salati ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da karanta alqur'ani jin dadi sai ya hana ka to yanzu wasu ma talaucin idan ba Allah a ciki sai ya hana ka ga mutun talaka ne futuk bai da duniyar mai mukun shi kan yana da daman ya ta zikiri da istighfari duk lokuta nashi ne bai da matsala amma shi ma sai ya dinga tunanin yadda zai saki takalma a masallaci kai ka san barawan masallaci ai na takalma ai ka san talaka ne shi ma ana zaune ana hada 0 da 0 a office na sata shi ma ya zo masallaci yana duba yadda za a yi wata takalma mai tsada ya sata a jaka ya wuce da ita musamman a cikin wannan watan Ramadan kaga ana tarawi wani ya zo ya dauki takalman wani mai kyau ya tafi da shi fi sabilillah wannan idan ka bashi gwamna ba rabin arzikin zai zuba a jihunsa ba in ba duka ba to yadda jin dadi ke halaka waɗansu wasu ma rashin jin dadin sai halaka su abin da ya kamaci mumini in Allah ya baka ka gode ka samu daraja babba wajen Allah komai ya baka ka gode karka yadda ka dauka kai cewa wayonka ko dabaranka ka gode in ka gode sai Allah ya kara maka la in shakartum la azidannakum idan Allah ya hana ka abin da ka so sai kai hakuri sai kai hakuri idan kai hakuri sai ka daukaka idan Allah ya jarrabe ka da wata ibtila'i sai ka miƙa wuya ga Allah tabaraka wa ta'ala ka ce Allah na san wannan da gare ka ne kuma kai kake iya yaye min sai ka daukaka duk haka Allah ta'ala wa annabawan Allah Allah ya daukaka su Allah ya jarrabe su Allah ya sa su a cikin matsatsi daiwan su cikin annabawa to idan baka zaɓan makanka wannan da godiya da hakuri da miƙa wuya ba to zaka yi asara suka ce jin dadi da aka ba su ita ta halaka su suka manta da ambaton Allah Allah tabaraka wa ta'ala ce wa kanu qauman bura suka kasance mutane halakakku wannan ansa ne suka bayar su wa'anda aka bauta wa su suka ba ma Allah wannan ansa wa'annan mutanen su suka halaka kawunan su qauman bura mutane halakakku sun halaka kawunan su to saboda karka halaka kanka Allah yana son ka da aljanna Allah yana son ka da daukaka karka halaka kanka ko kana da kudi ko baka da kudi ko kana da mulki ko baka da mulki ko kana da yaya ko baka da su kofin aljanna an bude maka ita sai dai idan kake Allah ya sa duk zamu shiga cikin aljanna na'am as Allah the most high asked them they will exclaim subhanak
Glory be unto you, O Allah. Who are we to do that? Who are we to tell them that they should worship us? Glory be unto you. Ma kana yanbaghi lana an natakhidha min dunika min awliya. It was not for us to take any ally beside you, Allah the Most High, as objects of worship. We ourselves, we cannot do that, let alone telling them that they should consider us as objects of worship. So if you yourself, you can't do something, you would not do it, how can you tell somebody to do it? So this is far from the truth. We are not the people who misled them. Yes, the stone will exonerate itself. 3, Isa alayhi salatu wasalam and all other servants of Allah. This is the general answer that will be given. For Isa, when he is asked, أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّي إِلَهَيْنِ مِنْ دُونِ اللَّهِ. Were you the one who tell people that they should consider you, they should take you and your mother, as other deities beside Allah the Most High? Isa alayhi salatu wasalam will exclaim, so Subhanak, glory be unto you, O Allah. Exalted is your name, O Allah. It was not for me to tell them that what you did not command me. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. I did not tell them anything except that which you commanded me. What is that? An ibudullah rabbi wa rabbakum. That you should serve Allah the Most High alone, my Lord and your Lord. To the end of those verses in Surah Al-Ma'idah, then Isa will be set free from the blame. He will be exonerated, and then they will test their punishment. So also these people, the object they worship will answer before Allah subhanahu wa ta'ala, declaring themselves as servants and slaves of Allah the Most High, that they can't even try doing that. Walakin mata'tahum. However, the reason why they even forgot, they thought of taking either objects as objects of worship, was that mata'tahum. Oh Allah, you made them comfortable in their worldly life. You made them healthy. You gave them money. You gave them power and influence. And you gave them all they need to be comfortable in the worldly life. After all, instead of them to use that to discover that he who made us comfortable should be the only one worthy of being worshipped, Raza, they even consider themselves as objects worthy of being worshipped. That's why they misled themselves, they end up in worshipping us. However, we have no hand in that whatsoever. It is the comfort that you gave them that made them to get misled. So also, as comfort misleads, so also poverty misleads. Comfort can make someone to achieve the highest grade of paradise if he utilizes that his comfort to the way that pleases Allah the Most High. So also poverty. If one is poor, most of the poor people are always attacked by Allah, because those things that normally divert somebody from Allah the Most High, they are not there. They don't have money to count. They don't have this. They don't have nothing save for them to balance. Or ask their driver, why didn't he bring balance? So this one has taken loan, he did not pay, and so on and so forth, continuously, to the time they forgot it was time for prayer. They won't even pray in congregation. They are always attached to Allah subhanahu wa ta'ala. So their poverty is a source of joy for them in this world and the hereafter, because they are attached with Allah the Most High. So also, poverty leads so many people astray. They are poor and they are far away from Allah the Most High. Nothing is in the heart except evil. How can he harm? That is why you find people coming to the mosque to pray. Whoever comes to the mosque is to worship Allah the Most High. But some are there to steal people's money from here up to the haram. Some are there to steal people's handset. Some are there to steal people's sandals and shoes. What explanation are you going to give to Allah the Most High that a servant of Allah comes to worship Allah, then in the end he went out to find his sandals nowhere? So this type of poverty leads one to the hellfire. Or
Because of the abject poverty he is experiencing, he feels that Allah the Most High does not even love him. That's why he exposes him to poverty. That's another problem. وَأَبَاءَهُمْ You made them comfortable, not only them, their parents also, you made them comfortable. So they had no problem whatsoever in their worldly life. حَتَّى نَسُوا الذِّكْر That was what made them to forget الذِّكْر, remembrance of Allah. They were reminded in the Quran, their prophets reminded them, but they said, no, that wastage of time. How can they just listen to someone who is poor? It is only poverty that makes him to be preaching. Should he be rich, he will not preach to anybody. So go, it's only poverty. Hatta nasu dhikra, they forgot the remembrance of Allah. To know that Allah is the one worthy of being worshipped, to restrict themselves to what Allah the Most High ask them to do and stay away from what Allah says they should not do. No, comfort made them astray. Wakanu qauman bura, and in the end they became people who are ruined, completely destroyed. May Allah the Most High protect us from getting destroyed because of the favor that Allah bestowed on us. And this favor can be whatever form of favor. Normally it is wealth. But however, even knowledge, even that of the deen, makes some people astray. They feel nobody is learned as they are. Whoever says something contrary to what they say, they condemn, whatever. It leads them to riya, that all other people are ignorant, they don't know anything. So this type of knowledge leads its owner to the hell fire. He will also forget the dhikr and he will be among the qawm ambura. فَقَدْ كَذَّبُوكُمْ بِمَا تَقُولُونَ فَمَا تَسْتَطِيعُونَ صَرْفًا وَلَا نَصْرًا وَمَنْ يَظْلِمْ مِنْكُمْ نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya saurari wa'idda aka bauta wa ba Allah ba suka tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala suka ce ba su suka sa su ba su sun gama nasu su kuma bayani na cewa jin dadi da aka ba su ita ce sanadiya mafi girma na halakan mutane to wayancan sun halaka to sai a ce wa waɗanda suka bauta ma wayancan su ma sai a fuskance su faqad kadzabukum to gashi sun kareta ku kun ce su suka sa ku ku bauta musu gashi nan sun ce a gaban ku yanzu an dawo kan wasuwa ne waɗanda suka yi bautar kun dai ji abinda ku bauta wa suka faɗi da kunnuwan ku sun kareta ku sun ce ba su suka sa ku ba faqad kadzabukum bima taquluna wannan abinda ku faɗi cewa su suka sa ku bautan su ba Allah ba sun kareta ku kuma gaskiya ne daman din ba su suka sa su ba kuma koda wani ya saka bauta wani ba Allah ba kai baka da hankali ne kai baka da hankali ne akwai abinda wato ba za ka yi shi ba in kana cikin hankalinka Allah ya baka abinci ya baka abin sha ya baka lafiya ya baka kwakwalwa ya baka komai sannan wani ya zo ya ce maka bar Allah kai ka yarda faqad kadzabukum bima taqulun sun karyata ku to tunda sun karyata ku ba ku da abin fadi fama tastati'una sarfan wala nasra babu abinda zai karkatar da ku daga barin ai muku azaban Allah babu shi sarf shine karkacewan abu a canza shi a juya shi to bai yiwa yau sai kun shiga azaban Allah tabaraka wata babu abinda zai karkatar da ku daga wannan azaban yana nan naku ne shi abu na biyu kuma wala nasra ba mai taimakon ku wayannan da ku bauta ba za su taimaka muku ba kuma ji abinda suka faɗi tun a yanzu saboda duk wanda ya koma ga Allah yana bautan wani to babu abinda zai kwace shi abinda ya bautawa za su yi baran-baran ko ba taimako domin wanda zai taimaka maka shine Allah kuma baka bauta masa ba Allah ta'ala ce wa man yadhlim minkum duk wanda ya zalunci a cikin ku shi yasa zalunci baya da kyau kar kai zalunci a cikin haƙƙin Allah shine mafi girman zalunci in kun ka bauta ma Allah sai ka bauta ma wani Allah shi ma zalunci ne mafi girma kuma kar kai zalunci na zaluntan kai karan kanka
ka hana kanka abin da ke haƙƙin kanka ne, ka hana kanka wato ainihin amfani da kwakwalwanka, ka je ka shawo kwakwalwanka wani abu da zai bata kwakwalwan, shi ma ka tauye haƙƙin kanka. Ka hana kanka bacci, lokacin baccinka ka ce kai ba za ka yi baccin ba, shi ma ka tauye haƙƙin kanka, za a tambaye ka. Haƙƙin kanka in ka tauye shi ma zulubi kai, sai an tambaye ka. Sannan haƙƙin waɗansu, ko na iyalanka, ko na amana da aka baka na jagoranci, shi ma in ka tauye shi za a tambaye ka. ‘Ya’yanka amana ne, za a tambaye, kar ka tauye haƙƙinsu, za ka yi musu tarbiya, ka shiryar da su, ka gaya musu gaskiya, ka taimaka musu har su zama mutane na ƙwarai su ma, duk shi ma za a tambaye ka. Idan an baka office cewa ga dukiyar jama'a, ka san mu ‘yan Najeriya nan aka fi ƙwarewa. Wani mai kuɗi muna magana da shi, nace to ranka yi me ake cike ce, yanzu ai ba abin da ake ciki, yanzu babu kawai ka zama mai kuɗi a cikin mintoci, babu shi, kofofi duk sun toshe, sai dai ka je kai kwadago ka nema. Nace haba ranka, yace to ai baka sani ba, da cikin awa goma sai a mai da kai biliyoniya a Najeriya, da a cikin awa goma rubutu ne kawai da turanci za a yi. Yace wallahi wannan turancin ya kare yanzu. Yace sai ka nema, sai ka yi kwadago, duk kudin da kake gani ake ta samu cikin awowi kaɗan, mutum ya zama mai dukiya, yace kudin gwamnati ne. To kuma a samu da musulmi a cikin wannan dumu dumu, kudin da ba naka ba, kudin jama'a, ka hau kai ka kuma yi bacci ka nutsu. Abin akwai abin tausayi da mamaki, kuma kudi kazaman kudi, da ma a ce dan miliyan ɗaya, dan miliyan ɗari, dan miliyan kaza, a ce biliyoyin kudi, me za ka yi da su? Wannan kudin ba zai hana ka bacci ba. To wannan irin haƙƙi na zulum, na haƙƙin waɗansu, wallahi ko haƙƙin dabbobi ne, mutum ya hau kai gobe kiyama sai ya biya. Ba na ɗan adam ba, ba a ce musulmi ko ba musulmi ba, a dabba idan ka ci haƙƙin sa gobe kiyama sai ka biya. Kai duba, Allah ta'ala ya halitta mana dabbobi kamar su rago, kamar su shanu a ci, in ka bo yankawa ka san halal ne. To idan ka wahal da wannan dabban wajen yankawa ya wahala, baka ɗauko wuka mai kaifi ba, gobe kiyama sai an fitar mishi da haƙƙinsa wannan dabban. Ina ga ɗan adam, ina ga a ce mutum miliyan 170 a ce ka ci kuɗinsu, ai ka kama hanyar jahannama. Wai kuma sai wasu malamai abin mamaki suna cewa wai babu komai, ai riga an wuce. Ai ba a wucewa a shari'ar musulunci, duk abin da ya zo gaban kulliya baya wucewa. In abu ya zo wajen shugaba baya wucewa, don shi babu haƙƙinsa ba ne. Duk kuliyar da ta yadda ta yi sassauci akan haƙƙin jama'a, wannan kuliyar gobe kiyama ita ma za ta je kuliyar da ba a fita. Ka san nan Najeriya akwai note, ka ga note suna ta durowa daga duwatsu, daga ruwa, daga abubuwa na neman a gyara. To can babu ita. Duk kuliya in aka kawo mata haƙƙi babu shi, ba ya sayar da wannan haƙƙin sai an kawo wannan haƙƙin. To shi ne zalunci. Wa man yuzlim minkum, duk wanda ya zalunci a cikinku, ko ya zalunci kansa, ko ya shiga haƙƙin Allah da zalunci, ko haƙƙin waɗansu, to tun daga nan ya maida haƙƙin. In haƙƙin kansa ne, sai ya nemi gafaran kansa. Idan haƙƙin waɗansu ne, ya nemi gafaransu. In haƙƙin Allah ne, ya nemi gafaran Allah. Amma idan haƙƙin waɗansu ne, akwai haƙƙinsu sai an bayar. Yawwa, in ka ci miliyan 100 na mutane ka je ka maida, in ka ci miliyan 1 ka je ka maida, miliyan 10, miliyan 100, in dai haƙƙin wadane ne ka tabbatar, to ka je ka maida. Allah ya sa mu tuba. Allah ta'ala ce na zuku za mu dandana mashi, azzauq dandano ne, azaban kabira za mu dandana wa wanda duk yayi zalunci, azaba mai girma. Allah baya wasa, maganar Allah da gaskiya ne. Shi yasa haƙƙin waɗansu musamman gwamnati, haƙƙin Allah ta'ala in ka roƙe shi sai ya fi maka. Amma in akwai haƙƙin wani a ciki, to ya fi ƙazanta. Da ka kwashi kuɗin Najeriya, gwamnati ka riƙi bindiga a hanya kana tara mutane, ta yi ka tara mutum biyu ka nemi gafaransu daga baya, su ya fi maka. Amma idan ka kwashi kuɗin Najeriya, to duk ɗan Najeriya sai ka biya shi gobe kiyama. In ka kwashi kuɗin jiha, duk ɗan jihar sai ka biya su. In ka kwashi kuɗin a local government sai ka biya su.
in kuma kansala ne shi ma dan wannan da'irar tasa sai ya biya su wannan ita ce fatawa ta gaskiya ba maganin ka ce aje umra a dawo aje a roƙan maka Allah gafara kaga mutane suna ta rubun zuwa umra baka san dalili ba Allah ya sauke Allah the most high listen to the both parties involved and now Allah is passing judgment those who were worshipped beside Allah have exonerated themselves that glory be unto Allah they can't even try doing that they themselves cannot take any deity beside Allah the most high let alone telling another person to take them as deities beside Allah and then there is no counter argument as they give this answer to Allah those who worship them will say no you are telling lie this is the paper you told me that I should suck. Even if he tell you should you worship him apart from Allah that must be one must be insane then Allah will say faqad kadhabukum bima taqulun then they have belied you on what you have said that they were the ones who asked you to serve them then they say it is lie it is not true so fama tastati'una sarfan wala nasra with this you are guilty yes you are guilty therefore fama tastati'una sarfan you will not be able to avert my punishment from yourself wala nasra and you will not be able to get any helper punishment perpetually for eternity nothing can avert this punishment from you because you are guilty of committing associating partner unto Allah and worshiping other objects beside Allah subhanahu wa ta'ala and there is no helper nobody will help you out of this my punishment wa man yadhlim minkum whosoever commits injustice among you they have already committed injustice they are guilty of committing the highest grade of injustice that is associating partner unto Allah so therefore Allah says wa man yadhlim minkum whosoever commits injustice among you his own recompense nudhiqhu adhaban kabira we will make him to test adhaban kabira great punishment the matter has been decided forever zulm injustice is of different categories the highest grade of injustice is for a slave of Allah the most high to abandon Allah in terms of worship and then imbibe and take other objects or people or jinns as the object or as the people he worships this is the greatest injustice they did not do anything for you that will warrant you rewarding them or reciprocating them by worshiping them rather he who gives you everything made you comfortable as the earlier verses mentioned then he made you comfortable he gave you everything then you abandon him and then you are worshiping something that cannot even bring about benefit to yourself let alone bringing benefit to you the worshiper Allah muna roƙonka ka samu cika da kyau da imani Allah ka raba mu da zalunci wama arsalna min qablika wama arsalna qablaka min almursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq This is just like an answer to the question the kuffar ask or at the reasons why they would not believe in the prophet sallallahu alaihi wasallam wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq why should this messenger eat food just like us wa yamshi fil aswaq and also go to the market if Allah so wishes he would have sent along with him an angel who will be confirming whatever he said so therefore since he ate food he goes to the market no angel sent along with him therefore we will not believe in him then Allah is telling them that wama arsalna qablaka min al-mursalin we did not send any messenger before you O Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa innahum la ya'kuluna ta'am except that they ate food wa yamshuna fil aswaq they also walked to the market so you are not the first messenger who came who behaved just as any other human being
is behaving, therefore it is not odd for you to eat or to go to the market. It is only excuse they are given not to believe in you, and that will not serve them. So none of the messengers who came before you did not eat food or went to the market. Therefore, don't bother with all these, they are silly excuses. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً. And Allah the Most High said that we made some of you as trial to or for others. The poor ones are tried with the rich ones. Rich ones are also tried with the poor ones. If you see a group of poor people, they'll be discussing the rich, the wealthy man in their area. They will be abusing him, they will be condemning him, they will be praying for evil to befall him because he withheld, he did not give. So also, the rich people will also continue blaming the poor ones that they are disturbing them. In their houses, they will not allow them to sleep. Assalamu alaikum, who is there? I need your assistance. In the office, they will follow him. In the market, they will follow him, everywhere. So a rich person is trial for the poor person. Poor person is also trial for the rich person. So also, leaders are trial to the subjects. Subjects are also trial for the leaders. So that's how Allah the Most High make us as trial for one another. Atasbirun, Allah the Most High says, Atasbirun, will you be patient? If Allah the Most High made you rich, will you be patient to utilize that your wealth, that which will please Allah the Most High and earn His pleasure in this world and the hereafter? Or if Allah the Most High exposes you to poverty, will you be patient, or you'll be going around, you'll be moving up and down, blaming Allah the Most High that Allah made you poor? It's another trial. Are you going to accept the condition of Allah subhanahu wa ta'ala? You'll be patient, struggle to see that you earn your living through halal means, or you will engage in stealing, or you engage in robbery, you engage in other criminal, in committing other criminal offenses. So they are always indebted. So such civil servants, you don't consider his level. Even if he is a directorate level, he is entitled to be given zakat. Then in addition, he has a patient in the hospital under intensive care. That is another reason why he also deserves to be given zakat, because he is poor. So it is not the issue of the civil servant. A person can be level 3, but he has some other ways that he transacts business. Then if he is rich, he is not entitled to take zakat. Wallahu ta'ala alam. Wannan tambaya kada zamu dakata zamu dauka sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan sa, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala alfarman da ke cikin wannan wata na 10 ta farko da ta biyu Allah ya sanya mun dace. 10 ta ƙarshe da muke shiga ya Ubangiji Allah, alfarman da ke ciki na Lailatul Qadr da gafara da karban tuba da lada mara iyaka, ya Ubangiji Allah ka ba mu. Allah ka tausaya mana, ka yafe mana. Allah ka tausasa mana. Allah ka karbi addu'o'in mu ya Ubangiji Allah. Allah ka mana gafara. Allah ka shiryar da zuriyar mu da iyalan mu. Allah tabaraka wa ta'ala ka yalwata kasar mu ya Allah, ka albarkace mu da shugabanni na kware masu tausayin ka, masu tausayin bayin su, wa talakawan su. Ya Ubangiji Allah, muna roƙon ka ji kan dukkan musulmi da ya riga mu da ke dare. Allah ka ƙara mana imani da aiki na kware. Allah ka ba mu guzurin tare da su a cikin aljanna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanak allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta, da mai saya da mai sayarwa ai za mu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe, tsaka tsaki koko na ƙasa, karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zungur burki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun hada da Nawa Properties Develop Site dake Kado District, babban birnin
tarayyar Nigeria Abuja sa'annan New Complex dake area can Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinpa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinpa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Nigeria Abuja Sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Nigeria Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Nigeria da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zontiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapronant8@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited